yan uwana pioneers masu dimbin albarka, yau na ya kamata na ce wani abu duk da mun yi ama, kuma gaskiya alhamdulillah ya ama akan Pi Network. Mauna sanuwar saki Pi Network, Remi Adangari Pi Network, wai kirarin yan yara, ga wani abu akan matan sarki. Yan uwa ku rike Pi ɗinku, kar ku yadda ku mai riƙon katsinawa. Wani ɗan uwa ya kira ne yake cewa Malam Abubakar Sadiq wai ko ka je neman aure katsina an hana ka. Wani kuma ya ɗauka faɗa muka yi kawai abokanan wasa na ne, kuma ya kamata in yi wasa da jikoki. Gaskiya ba komai, abokanan wasa ne, kuma wannan wasan ya ɗauko asali shi ma yana da tarihin shi mai zaman kansa. To Allah dai ya datar da mu. Boys ɗin nan na yau na mishi taken kura ta ci kura. Kura ta ci kura domin Allah ba zan yi magana ba ne akan crypto, zan yi magana ne akan waɗannan azzaluman Yahudawan, musamman ma na Isra'ila. Amma da sun bazu a duniya ne a tarihin baya sosai, amma daga 1946-45 suka ci amana. Daman su ciya amana, kuma cikin hukuncin Allah sai suka haɗu da mara haƙuri, wanda shi bai da haƙuri ƙwarai da gaske. Saboda gashin bakin shi ma an ka kalla a hoton shi kasan cewa hatsabibi ba kowa bane illa Adolf Hitler. To me ya faru a 1946? Akwai wani lokaci da da Yahudawa ya kasance suna zaune a yanki na ɓangarori a duniya, wanda a cikin wannan lokacin ana kiransu Jews. So kuma sun kasance waɗanda suke zaune a gefen Germany, duk da dai cewa sun faɗaɗa gurare don har sun gangaro cikin Afirka ma, irin su Rwanda, Morocco da Ethiopia, wanda Yahudawa suna da mazauna wannan yankin. Amma kuma shugaban ƙasar Rwanda sai yi la'akari da cewa waɗannan mutanen in ya kasance an bar su a yanki na Afirka, to za su addabi ƙasar shi ma har ya kasance sun koma 'yan kore. Kuma ba komai ba ne ya hakaito mai wannan tunanin abin da ya ga sun yi ma Falastinawa. Tun daga ranar ya naɗa ɗamarar cewa sai sun bar yankin, kuma sai dai in zai mutu. Aka tambaye shi dalili, ya ce saboda ba su da amana. Ka riƙe gurin nan. To suna Maroko, suna Maroko tsirarinsu. To amma me yasa ake tunanin cewa suna gefen Afirka? In ka kalli Isra'ila tana kusa da Egypt, in ka kalli Palestine tana kusa da Egypt. Kuma lokacin annabi Musa, saboda ba Egypt lokacin ba maganan Israel, a duk yanki ɗaya ne. Ko a wannan lokacin Masar, ko ƙasan Masar yana gani ko ga baki ɗaya, in ban manta ba. So yankin Masar ne, so kuma akwai su daman a wannan gurin. Amma da duniya ta zo ta zama abin da ta zama, sai ya kasance an cire Isra'ila daga jikin Afirka, sai aka ɗauko Madagascar da take da nisa, saboda Yahudanci, masu uwa a gindin muru. To kura ta ci kura. Suna tunanin sun ɗauki nasu ne, sai suka ci amanar shi. Ya yi kuka matuƙar gaske a Adolf Hitler a 1945 zuwa 1946. Ba komai yasa suka ci amanar shi ba,
sai ya ba su amana na kula da makamai, kamar a ce gurin da ake sabin makamai. Adolf Hitler sai ya ɗauke su ya ce to ya ɗauka duk ɗaya ne irin to ga guri ku zo a zo a riƙe haka dai, tunda shi ne general soja na wannan lokacin. In ya ɗaga hannu duk girman Germany ba wanda ya sai ya cire, misali shine kamar shugabanta, ba ma Germany ba, kusan lardin da yake gefen wannan yankin. Sosai aka haɗa baki da su aka kwashe makaman nan, daman barayi ne suna sata tun a can, kuma suka gangaro suka koya ma nasara. Daman ai gamba da leku suke ai, dan kowa ƙur'ani ma Allah ya ambace su Yahuda da Nasara. So kaga kusancinsu yana da abin nan, sosai suka koya ma waɗancan iya munafunci, iya zamba, iya sata. To sai su aka da baki da su suka ci amanan Adolf Hitler. Abin ya taɓa Adolf Hitler matukar taɓawa, aka kwashe makamai. Masana tarihi sun ce an lokacin Adolf Hitler har kuka sai da yayi. So amma sai ga waɗannan mutanen ba mutane bane waɗanda za a yafe musu. So su sun ɗauka suna sake ne, sai musu wannan karin maganan na Hausawa, kifi yana ganin ka mai jar koma, so kura ta ci kura. Sun so su cinye shi ne, sai Allah ya bashi nasara. Dalilin kwashe waɗannan makaman yana da ƙarfin soja, kuma tun kafin zuwan wannan lokacin sori na yi skipping, tun yana ƙarami yake bibiyan su, har sai da ya shiga prison saboda ya sami ilimi a kansu. So amma da ya zo ya zama abin da ya zama, sai ya yi tafiya da su. So sai suka ci mai wannan amana, sai ga ba zai iya yafe musu ba. Ka ba mutane amanar gurin makamai su ci, to in aka zo aka ci inda kake da yaƙi, abin ya yi matukar ta mai da hankalin da ya ga ba zai iya haƙuri ba. Yana nan wata rana kawai sai ya ba da sanarwa, duk inda aka ga ba Yahudi, inda Jews ne, ko da ya kasance maman ne ba Yahudiya ko baban, in dai akwai ɓarɓashin Yahudanci a tattare da shi, a kamo shi. Da Adolf Hitler ya baza koma, sojoji suka fara kame, sai da suka kama Yahudawa mutum 10,000. Bayan ya kulle su a kurkuku mafi muni, ana tunanin zai sa bindiga ya harbe su ne, sai ce a'a, ba zai aikata hakan ba. Yana so a yi ma kowa aski ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kaga sun azabtar da Afirka, su maka aski, su baka tsirara, su sa ka a jirgin ruwa, ba uwa ba uba, wai kai bawa ne. A sako maka manyan ɓeraye, kana bacci ɓera na cizon ka, saboda kada ka goce, wai ka ce za ka yi musu taurin kai. Sai sun azabtar da kai, sai sun wahalar da kai ta inda an ka galabaita baka da wani katabus. So wannan abin shi ma yama wannan Yahudawan kamar abin da suka yi ma mutanen Afirka lokacin kamawa na slavery and slave trade. Ya wahalar da su, aka zazzuba musu aski, aka yi musu sidimolo, tuɓe musu kaya. Ya zo gabansu ya tsaya, ya ce ina sanar ma da mutanen Germany cewa ba wani bullet guda ɗaya na Germany wanda za a yi asaran shi akan wani Bayahude kwara ɗaya a nan gurin. Ba zai yiwu ba, saboda bullet ɗin da yake Germany ya fi Bayahudan da yake tsaye a gaban shi daraja. Sau ba zai ɗauki abu mai daraja ya kashe abin da bai da daraja. Ya ce a nemo gas. Da gas Adolf Hitler ya dinga ƙona mutanen nan har sai da rayuwarsu ya bar cikin gangan jikinsu. Kuma aka zo aka ce ranka ya daɗe, to me ya kamata a yi da gawansu?
ya ce in aka aje su za su addabi jama'a, ba da an ƙona su ba. Aka ce ya ce to a markaɗe naman su, in aka markaɗe naman su a yi sinadari da shi. Sinadarin wani iri? Na sabulun wanka. Ya ce a yi ma sojojin Germany sinadarin sabulun wanka yadda za su dinga wanke gangan jikinsu da shi. Abinda aka yi kenan, yan uwana. Me ya faru? Duk duniya Yahudawa suna cikin tashin hankali, ba sa so su iya tuna wannan rana da wannan lokaci. Ya ce duk inda aka gansu, ba wai iya Germany, duk ƙasashen da aka san akwai wani ɗibaɓashin Bayahudi a bi shi a kamo shi, a cikin yaƙi da yake yi da su a duniya, saboda kowa a duniya tsoron shi yake ji. A wannan lokacin an ce da Adolf Hitler ya cimma gaci ko nasararsa, da ya ci duniya da yaƙi. Zai kafa tarihin da an taɓa shugaba guda ɗaya tal, saboda ƙarfin makami da ƙarfin soji da zuciya da ya dasa a zukatansu. Kuma ko yanzu Germany tana ƙwallo, ka dinga ganin yanayinta, asalin Jews ne, asalin masu dakakkiyar zuciya ce. Ka dube su, kuma su ne mutanen da ba su raina Afirka ba. Wata ƙasa guda ɗaya tal a Afirka wanda Germany ta ce ita ce ta rene ta ko ta siya bayi domin ta, babu. Me ya faru a gaba? Da Hitler ya fara bi lungu da saƙo, still yana kama su, yana azabtar da su kamar yadda ya yi ma waɗancan mutane na farko. Ya ɗiba shekara ko shekaru fagen na tarihin. Cikin hanyar tafiyarsa ya tura sojoji tsakanin Poland da Rasha, kun san suna boda, wanda za su shiga wannan yankin. Su kuma Yahudawa gudu suke yi, suna neman waye zai taimake su, waye zai kasance agaji a tare da su, waye zai taimake su. Duk inda suka je a ce ba nan ba, ku ƙara gaba, saboda an san in ya zo ya tarar da barbashinsu a yankin, to kusan ƙasar tana cikin wani yanayi mai muni. Shugaban ƙasar Italy na wannan lokacin ya ci gaba da taimaka ma Adolf Hitler, saboda aminin shi ne, shi ma ya yaƙi jininsu. Ya ce ka yaƙe su, ka ci gaba da bin su har sai sun rasa ina ne za su tsuguna. Waɗannan mutanen aka bar su a duniya, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Za su addabi mutane, su hana mutane rawan gaban hantsi, kuma za su kafa ma mutane sharaɗi da dokoki munana, wanda ba wani wanda zai iya motsi har sai in sun so su motsa. Adolf Hitler ya karɓi wannan shawara, kuma ya ci gaba da aiwatar da waɗannan ayyuka. Tsakanin wani gari Poland da Rasha, na manta sunan garin, suna cikin ƙurmumin daji, sojojin shi masu yawan gaske. Sai sanyi ya zo suno, kuma kun sani wannan yankin suna da matuƙar sanyi. Sanyin ma irin na wancan lokacin, ba irin na yanzu ba. Misali, aka buga sanyi, matuƙar sanyi, kuma sojojin shi ba su je da kayan sanyi ba, saboda sanyin ya yi mamaya. So sanyin da ya sanyi haka sojojin suka dinga mutuwa, motocin shi suka dinga kamewa, wasu ma ba a ganin su saboda asalin suno na wannan sanyin. Me zai faru? Sai ya kasance dukkanin motocin da suke da kafireto, ko ba kafireto ba, gurin nan da ake sa ruwa saboda inji, lagireto ko lagireto, duk gurin da suke da lagireto, motocin da suke da lagireto, ruwan da yake gurin ya zama kankara. So a wannan lokacin sai suka yi amfani da wannan daman, su kuma sauran ƙasashen da ba sa son yana kashe Yahudawa haka,
da suna jin tsoron su shigo, sai suka fara shigowa tunda an rage mai ƙarfi, sai aka fara ɗiban mai makamai kafin a fara taɓa mai sojoji. Bala'i ya bala'i a cikin wannan kurmumin dajin, ɗauki ba daɗi ya da fitila hankalin shi in yayi dubu ya tashi, ya rasa me yake mishi daɗi. Sojojin shi na mutuwa, ana kwashe mishi makamai kuma ana kawo mai hari, so ƙarfin shi yana raguwa. To ya za a iya kwashe sojoji waɗanda su ba su mutu ba? A wannan lokacin ya fi kira ya sa matakan tsaro. Dalilin fito da wannan motar da ake ce mata Volkswagen Beetle kenan, ita ba ta da lagireto. Dalilin ƙera ta a wannan ranar aka fara ƙera Beetle, aka ƙera motar da ba ta amfani da ruwa sai dai fetur, kuma aka yi injinta a baya. Ya kasance an yi fiton wasu sojoji, shi kuma aka ci gaba da bibiyar shi ma yana bi duk da haka. Bayan ya kashe na kashewa, ya ce to lokaci ya yi da abin da yake so ya aiwatar ya aiwatar, amma kuma ya samu naƙasu cewa bai aiwatar da abin da yake so a duniya duka ba, amma zai ban ma duniya saƙo. Yahudawan da suka rage a duniya bai samu ya kashe su ba, duniya za su tabbatar da suwaye Yahudu da ya bar su. So daga nan ya ce shi ya kama gaban shi. To tun daga wannan lokacin ba a ƙara jin duriyar Adolf Hitler ba wanda zai ce maka yau gagawarsa, ba wanda zai ce maka yau me ya faru. So cikin hakan Yahudawa suka ci gaba da guduwa, saboda ka bar abin da ya tsorata ka, gani za ka yana kusa da kai, kura ta ci kura. A wannan lokacin suka rasa inda za su yi da rayuwarsu. Yahudawa sai suka fara tunawa cewa dama suna da gari, sai suka tsallaka wajen gefen Falastin da ruwa ya biyo da su ta kwale-kwale. Falastinawa suka kalle su a cikin galabaici, gwanin ban tausayi, kamar mutumin da ka gani ka fi ƙarfin shi ne nesa ba kusa ba, sai ka gan shi yana fama da jinya ta yunwa, da jinya na tashin hankali, da jinya na rashin lafiya. Me za ka iya mai? Dole ka tausaya masa, in dai da imani a tattare da kai. So Allah ya sani mutane masu imani musulmai sai suka karbi Yahudawa a gefen Falastin. An karbe su ɗaya-ɗaya ne, kuma garin Falastin gari ne mai albarka kamar yadda kuka sani a tarihi. Kuma ba wai sunan Falastin ɗin Isra'ila ba ne, a sunanta Falastin ne tun asalinta shekara 100 da suka wuce. To bayan sun karɓe su, suna cikin tafiyar da rayuwarsu a hankali cikin hukuncin Allah, sai suka fara mamayansu. Dama masu ilimi ne, Ubangiji ta'ala ya sanar da kai masu ilimi saboda gata da suka samu, daula da Ubangiji ta'ala ya ba su. Annabawa da aka saukar su sun gaji ilimin, amma duk an musu haka don su zama mutane. Sai ya kasance in ban da gilli, in ban da izgilanci, ba abin da suka mura. Haka suka kalla annabi Musa suka ce to su dai suna nan, amma ya je shi da Allahn shi su yi yakin. Tun daga nan Allah ya tsine musu albarka, kuma aka tabbatar musu da cewa ba za su mallaki gari ba, sai dai duk inda suka je suka zauna na ƙarƙanin lokaci a tashe su. Mabiya tarihin wannan bayanin su ma sun sani, wanda ni ba malami ba ne gaskiya, so amma dai bayani ne ya crossin ta gefen. To an karɓe su, yanzu ga abin da suka tsinci kansu. Shi ya sami Bahaushe ce in ka ga mutum a rana ka sa ƙafa ka hankaɗa shi ne, in ka dawo da shi inuwa to shi zai tura ka rana. So sun karɓe su a inuwa, sai gashi kuma sun tura su rana. Wannan abin ya yi matuƙar tayar da hankali sosai ma duniya. To daman ita duniyar munafukai
tana buƙatan su. A wannan lokacin akwai wani sarki a Ingila, na manta sunansa, yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa musu gwiwa kusan har ya yanki gurin ya ba su a matsayin su zauna temporary bayan an karɓe su. So suka haɗa munafunci tsakaninsu da America. Shugaban ƙasan America na wannan lokacin ko Michael Durham ne, shi kuma ya je ya mai da su nation, sannan aka ci gaba da ba su taimako. To tun a wannan lokacin ɗaya sai da suka mamaye ƙasan Palestine kuma suka kafa sharuɗansu. Amma ta yaya za a ji tsoronsu a wannan yankin na daular Larabawa, saboda suna ikirari da duka Israel Republic suke so su mai da yankin gabaki ɗaya. A cikin kwana 7 a 1996 ko 97 ne suka ci Arabian continent da yaƙi. A cikin sati ɗaya suka ci gefen Jaziratul Arab a kwana 7. Sosai suka ƙara zama wani fawa na super power, har ya kasance suna iya yin abin da suke so, su kafa doka. In suka yaƙi Falastinawa suka kore su kamar da sai su demarcating, sai su yi gini Israel. A haka suka dinga yi har sai da suka cinye Palestine. Amma Allah baya barin azzalimi, kuma wannan abin da suka yi yayi matuƙar yin muni. Tun suna kashe Falastinawa da bindiga, su Falastinawan suna da dutse ne da gwafa. Yau an waye gari Falastinawa sun mallaki makamai har suna iya retaliation. So ka ji tsoron mutumin da kake zalunta, makashinka yana nan tare da kai. Abin nan ya taɓa gefensu na Larabawa. To amma da Hezbollah ta zo suka fara yaƙi da Isra'ila, sai da suka yi kwana 37. Da suna tunanin kamar yadda aka sani za su yi ma Hezbollah ɗiban karen mahaukaciya, amma abin ya ci tura ya gagara, har sai da Isra'ila ta nemi a sulhunta su, saboda abin da su ba sa son gani, ba sa so su ga cewa yau ka kama Bayahudi, ka ɗaure hannun shi a baya, ka sa wuƙa ka yanka shi kamar rago. Duk duniya ya ƙi jinin wannan abu. Kamar shi mai daraja namba 1, wanda sun san cewa Allah ya ambace su a Ƙur'ani, irin wannan tunane-tunanen duka yana zuwa musu da wannan girman kan, saboda su ma yi gori suka ce to ai aljannan mata su ce. So ka yi la'akari da irin waɗannan mutanen, ya kake tunaninsu? Sun wuce duk inda kake expected. Amma alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk abin nan da kuka ga suna yi, time ne, just a matter of time. Amma mu taya Falastinawa da addu'a, amma wallahi ni ina ganin shi na lokaci ne. Wannan bom ɗin da kuka ga sun sa air strike har da ya kasance sun kashe jarirai, waɗannan mutanen ne wata alƙarya da Ubangiji ta'ala ya alƙawari za su zo za su yaƙe su, kuma alƙaryar da suka raina, wanda suka raina su za su ci su da yaƙi. Sosai nake gani kamar saboda suna tsoron kada a ce yaran ne suke tasowa, shi yasa rashin imaninsu ya kai matuƙar tikewa. Sama da jarirai 300, kusan 500 suka yi air striking hospitals kuma suka kashe su. Shin waɗannan mutanen ne za ka kalle su a matsayin masoya? Ka kuka da kanka ɗan uwa, ka kuka da kanka. To amma me yasa nake ta kiran 'yan uwana da mu zama su? Saboda mu amfani da abin da suka ƙirƙira, mu ma mu yaƙe su ai. Ba ka da shi bawansu za ka koma. Kuma ba inda suke da target a duniya nan gaba illa Afirka, saboda square meter da kake da shi, murabba'in kilometers ɗin da kake da shi na faɗin ƙasa, duk duniya Afirka tana ɗaya daga ciki. Ba inda yake da guri mai kyau da za su iya zama irin Afirka. Wedansu very fantastic. Ƙasarsu ta noma ba maize, natural haka take.
kuma duk wannan gwaje-gwajen da aune-aunen duka su yi, amma me yasa suke mai da kai bawa? Ba bawa na ɗaukan kaya ko da ko ba bawa wanda aka yi azabtar da shi ba, a'a sai suka mai da kai mai bautan kwakwalwa. Shin ka ankara? Sun sa maka dukkanin wani abin da babu shi a tarihi a zuciyarka da kwakwalwarka, sai suka hana ka iliminka, sai suka ɗauki gurɓataccen iliminsu sai suka baka. To yan uwana pioneers, mu buɗe kwakwalenmu, mu ƙoƙari mu fahimce su, sai mu amfani da abin da suke so su yaƙe mu kuma sai mu yaƙe su. Shine tafiyar gaskiya. Amma me yake faruwa yau? Ga Bayahudi nan, Isra'ila ta riga ta zama irin ita ce, bayan da za a yi da ita, yanda ta dama haka za a sha. Kuma duk wannan abin da kaga Amerika tana yi a kanta, tana yi ne saboda mene? Kwakwalwarta zai iya sa ta kare mata munafuncinta, saboda ita take juya akalan kuɗi a duniya. Su suka yi dizainin banki, su suka yi dizainin duk wani abu da ka sani, su suka shigo littattafan addinin mu suka rubuta shubuhohi mabambanta, su suka tsaya suka lalata mu'amalan mu na yau da kullum, su suka karɓe mana tarbiyyar da muke da shi, su suka karɓe mana al'adar mu. Zaluncin baya iya misaltuwa. To amma har yanzu ba mu shiga taitayin mu. Saboda me? Saboda in muka kalle su har burge mu suke yi, ko har sha'awa kake yi ka ɗauki kanka ka je gare su. A 1958 zuwa 57 zuwa 60, idan Afirka ya je kasan Turai karatu, a can kujerar ƙarshen baya ake aje shi kadai, saboda bi da darajar da zai zauna sai ɗaya da bature. Wancan bawan dan za mu san me ilimi, tun daga lokacin da suka gane cewa Afirka tana neman ilimi kuma suna tunanin ilimin daga gare su ne, tun daga ranar suka yi designing manipulating ɗin da za su yi makwakwalan, sai suka yi ma shugabanninmu, sai suka dasa mana masifar sankuli, sai suka kafa mana doka, kuma in muka karya dokan sai su ce mana mu ba da wani abu su yafe mana. Wannan abin ya dinga shiga cikin zukatan mafi yawancin shugabanni a Afirka. Yau da laifin da ka aikata an kana da kuɗi, me ake ce ma? Su suka koya ma. Me yasa ba su koya ma mutanen ƙasar su wannan abin? Saboda sun ɗiba ma'adananka ne suka gina ƙasar su. So in ya kasance ba su kai tsoka da tsari ƙasar su ba, to ƙasar za ta ruguje. To dama kai ai so suke ka ruguza ƙasar ka. Ruguza ƙasar ka shine jin daɗin su. So in uwana Sidarian, pioneers, Kryptonians, yana da kyau mu dinga waving muna leƙawa, saboda tarbiyyar rayuwa tana da fa'ida a zamantakewar mu'amalar rayuwarka ɗan uwana. Karka yadda ka yaudari zuciyarka, faɗa mata gaskiya. Karka yadda ka jahilci kwakwalwarka, saƙa mata ilimi na amana. Karɓa daga hannun kowaye, ko wanda ba addinin ku ɗaya, har in ka gamsu da ilimi ne, to karɓa mana. Biyayyarka ita ce alƙiblarka, gaskiyarka ita ce linzamin rayuwarka. Kana da su? In ka rasa ɗaya ba ɗaya, kana da kyau amma kuma baka ƙara da wanka ba. In so samu ne ka haɗa duka, amma waɗannan Yahudawa sai ka shiga ƙwaƙwalwarsu ka yi wayo irin tasu, za ka iya gujewa komarsu. So yan uwana Sidarians da sauran mutane da suke jin Hausa, duk inda boys ɗin nan zai zagaya, kar ku damu, a ci gaba da taya su da addu'a. Wannan abin alƙawarin Allah ne, kuma duka suna yi ne, amma Allah
ya ba ma 'yan uwa Falastinawa mafita. Tsinannu ne fa, Allah ya tsine musu. So kai expecting komai daga wajen wanda Allah ya tsine mawa. So ka yadda kai accepting ko kai receiving, to yi ƙoƙari yanda suke yaudarar zuciyarka ka dake lokacin da za ka yaudara zuciyarsu yana nan. Har fitar da kalma Bahaushe yake cewa tsiyan nasara, to yanzu ne ya kamata kalmar ce aiki a tattare da kai, yanzu ne. So yan uwana, sai mu kula, sai mu duba, sai kuma mu dubiya. Kamar yadda kuka sani na alkawari, African country irin arzikin da Allah ya mata, sannan suwa suka fara zuwa ma yankin Afirka ma a wancan karnin a farko, sannan me ya kawo su, sannan me suka zo su yi, bayan nan suwa suka biyo bayan su, sannan me yasa suka biyo bayan su, kuma ina suka sauka bayan zuwan su. Duk yana ciki a voice ina na gaba, in Allah ya ba mu iko. Yanzu insha Allah, tun da dan bayanai ko update akan wasu coins din ya dan yi shiru, to in Allah ya yarda zan dan dawo da concept ina da na saba baku pioneers na dan tarihi haka, waɗanda za su samu ƙara fahimtar wani abu. So hakan yana da matuƙar fa'ida ni a gari na, shi yasa nake isar da irin waɗannan saƙonni. So ina mai baku haƙuri in ya kasance na saba muku, kuma ni duk wanda ya saba mun ko ya ji ba da na jibe mun ba, wallahi na yafe masa. Sannan akwai 'yan uwa, ku yi haƙuri, kwana biyu I was busy saboda mutane suna dan zuwa ina dan nuna musu harkan idea. So kullum ana samun simplifying na idea ne, wallahi yanzu ƙara ka gano method mai sauƙi da mutum zai iya bi. Sannan abu na ƙarshe, 'yan uwa, ina janyo hankali na da naku, kamar yadda Uga Danga ya faɗa, ba kowa bane in yi idea nan zai samu wannan loan ɗin. Dan Allah ya kamata mu sa wannan abin a ranmu, amma kuma yana da kyau kai maybe kana cikin waɗanda kuma Allah zai sa sunan su ya faɗo, amma kada ga baya ka zo baka samu wannan ba, ka zo ka dinga gayan maganganun da ba su da daɗin ji ko sauraro. So 'yan uwa, dan Allah mu yi ƙoƙari mu sani cewa dukkan abin da muka samu daga Allah ne, ma ba mu samu ba haka kazalika. Sannan sai mun jure, mun yi haƙuri, mun ci gaba da mining din. Kamar yadda kuka sani, mining din shine yake sa coin din yayi daraja. So duk dai abin da zai zo, muna roƙon Allah ta'ala ya mishi albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.